Ku danna subscribe domin samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Victory Hausa TV tasha ce wanda ke kawo muku shirye-shirye da suka shafi al'amurori na yau da kullum wanda ya shafi rayuwar Bahaushe. A ci gaba da takaddamar da ke faruwa a cikin wannan masana'anta ta Kannywood tsakanin Ismaila Afakallahu da Baban Cinedin, a yanzu ga wasu bidiyoyi da kuma suka ci gaba da yawo a yanar gizo akan wannan al'amarin kamar haka. Dan uwan Rabilu Musa ɗan Ibro ɗin ya musanta gudunmuwar da aka ce an bayar. Ni sunana Adnan Musa. Mutumin kallon Gwarawa Local Government. To menene alaƙar ka da marigayi Ibro? Ina alaƙar da yi ƙanin gani. Akwai wata takaddama da ke faruwa a masana'antar shirya fina-finan Hausa inda Baban Cinedu yake zargin Ismail na Abba Afakallahu da cinye kudin kayan ɗakin diyar marigayi Ibro, da za mu so ka yi mana ƙarin bayani game da lamarin. To, ni dai tsawon shekara biyu ba san da wani abuwa an yi maganar cewar akwai kayan aure da aka yi magana cewa za a taimaka za a yi waye. To wannan duba a gaya min cewar ga wani mutum da aka ce an bashi taimako ko ina zai. Haka zalika shi ma Baban Cinedin ya yi bayani kamar haka. A yau magani na dawo. Dazu na gida yara na sun kira daga ofis. An ce Afakallahu ya kawo mani takarda cewa an kai ni kaya. Ina gida ban san me ne ya ce ba da ina kafin in zo ma na duba waya sai naga rarara ya fito a cikin guru like something ana celebration ne na ce I know we are coming to that stage, no problem. Na zo na ga takarda to wannan takarda zan yi shi a dunkule saboda yana da yawa magana na da dai abinda wannan takarda na magana duka abin da na faɗi a wancan bidiyo gaba ɗayan shi karya ne, magana na farko ne. Sannan magana miliyan 5 ita ma karya ne. To magana miliyan 5 dama ai da nake magana na ce masana sun yi ma kayan kudi za su yi miliyan 5. Ku saurari bidiyo din da kyan mana. Sai kuma sannan shi Afakallahu duk magana da na yi a kan shi karya ce. Sannan in cire bidiyo da na yi a social media kuma an ba shi hakuri, an bani daga nan zuwa awa 24. Idan ban yi haka ba za a ɗauki mataki iko a kaina a gabatar da ni a gaban takarda wato da wani hukumar kenan. To ake yanzu magashi an gabatar da tun da an yanke mini hukunci tun ba yi bincike ba duka komai an ce karya ne. Amma na ga on social media an sa wasu marubuta na ta rubuce. I was surprised. Ai abun da ya kamata a yi akwai da za a yi maganin wannan abun once for all don a tabbatar da cewa ni makarici ne. Very simple. Wannan da aka sa su rubuce na wannan marubuta sai a sa su je su dauko magana na gidan yayan Ibro ko gidan family Ibro, musamman mama shi ne ko kanin Ibro, su yi magana su ce a'a wannan hoto da aka sa daukar nauyi da mai girma gwamnan Kano ya dauki nauyi auren yayanmu, wannan kaya da ake magana an kawo mana, na tabbata makarici. Ko kuma a ce an kawo kudi na wannan kaya, na tabbata makarici. Amma kun ce gaba daya magana karya ne. To kamar yadda na faɗi jiya, magana ce an zo Afakallahu ya yi magana da su ya ce a siya kayan duka za a siya za a kawo kudi kaya wannan. An sa su ɗauki bashi na kayan nan 700 da wani abu wanda har yanzu ba a biya ba. To what I expected you to do is, ina tsammanin cewa idan ma kuna so ku zo da wani hujja guda biyu ko ku yi kuce to na daya sai a je kamar da na faɗi a je a samu magana cewa an kai wannan kaya na tabbata maka da shi duniya ta gani. Na biyu ko kuma ku mai da laifin akan mai gidanku mai girma gwamnati kenan a ce a'a shi ne ya sa wannan yara a wahala
ya ce mu zo a yi wannan kuma ya kiba da kudin gashi sun dauki bashi shekara biyu ba biya ba har an kai ga sai da gidansu ana biya wannan bashi sai a dauko da biku don taro shi kuma ya dama gwamnati ni da na cire laifi daga gwamnati ne saboda ina gani cewa shi zai mishi adalci ba dai kada a ce a ina dauka sai ko na kudin ina yi abu da dan ci mutunci gwamnati a don do that na sani cewa na mishi adalci ne saboda ina ganin cewa mai adalci ne ba zai yarda ya sa iyalai ruwa cikin wannan mana baya ba da wannan da bincike da nan to amma idan ba ku yarda da wannan ba to ya kamata ya ku juya laifin sai ku mai da shi akan mai gidan ku ce a'a baban ci da wannan magana naka ba haka bane gwamnati shine ya ki bada kudi bayan ya sa an sa mutane an sa iyalai buro sun doki bashin kaya ya hana kudi shekara biyu da wani abu yanzu bai bada kudi ba shine ya sa su wahala ba ni ba clear ka fitar da kanka sai mu koma sai mu yi da da gwamnati mu gaya mashi ai ba za mu ci mutunci shi ba amma za mu gaya mashi saboda abun da su wancan mutunci da aka ci na iya da ibro su ba su da family su ba su da gata ne duk ci mutunci shi da aka zo ana yi akan wannan an ci mutunci shi akan wannan billahi lazim masu kaya su zo su buga gida da safe a yi waye an dame shi akan kudi wata daya wata biyu wata uku shekara daya ya kasa dole aka sai da kaya aka bar gidan yari aka bar shi duk ci mutunci shi da aka yi shi bai da gata ne su yare gurin wasu da gata shi ke daga tasu Allah to Allah ne ka tasu ni aboki bro ne amini bro ne duk inda abu ya shafi bro dole zan yi magana na isa ne sai akan magana yi idan shi kana shi ba zai iya magana ba ni zan yi magana amma abu ɗaya za kamata ku nuna ma duniya kun ce kuma me yasa na kawo magana malamai dole kawo magana malamai saboda muna jima malamai ba za a yi kariya da su ba dole malamai nan ba zai yi ba zuwa ce a'a wani abu sun shiga cikin wannan magana a ai na sa su ne saboda su ci mutunci afaka nawa ba ban yi haka ba saboda malamai ba za su fito ci mutunci ba sai su tabbatar da abin nan gaskiya ne su yi magana amma ba ci mutunci ba na ce su shiga cikin wannan magana saboda yana ba su girma ne bai taba yarda na zage malamai ba saboda yana ganin amfanin su ne a duniya da haka dole ya sa su a cikin wannan magana su idan kotu za ta iya twisting ta yi abin da ta gaya malamai ba za a yi musu haka shi yasa na sawa malamai a ciki na sawo yan jarida yan jarida ba ku shiga wannan magana ku je gidan iyalai ku yi bincike ku buga magana ba wace ne ko da an ja rufe ni saboda na san suna da karfin hukuma za su kai ni kotu za su iya kulle ni ko mi za su yi yi kwana na akwai wanda sun je sun kamo daga kasina da aka kashi kotu an zo mai farko an ce za ba da beli shi sati mai zuwa an ce alkali bai da lafiya ma ba zai fito ba sai kwana 10 duka yana faruwa yi kuna da mulki a hannunku ko mi za ku yi zan ce ni ba za a iya daure ni ba ne amma a daure ni akan gaskiya na fine ba zan damu ba na san da gaskiya na ne za ku zo ku yi amfani da shi ku daure ni saboda kuna da mulki wallahi ko a kumbana namiji ne na isa da ciki don kaso kuma wanda yana ta abun sama da kasa da shi na san wane ne ko me na sani duk tare kuka yi saboda kawai kai ne wanda mun yi magana na da kai kuma ina dai duba abu shi yasa na yi shi direct na mai da magana saboda da kai muka yi magana kace mun za ka wannan kaya duka abin da za ku yi ni ba wai dan wani san za zuwa na mataki tunda mutane naku idan sun ci mutunci mutane ba komai bane amma ko gaskiya aka faɗa a kanku ya zama cin mutunci wannan magana ai ba mutane da jijiyar wuya bane tun da abin da muke yi a ido duniya yan jarida suna bi wani abu yanzu malamai suna bi wani abu mutanen gari da duniya duka suna bi wani abu an san ni ba mawakaci bane ba zan ko kawai kama kawai ba tare da hujja don haka idan an zo hujja za ku fito da ita ba wai ku ce a'a in bai yi kaza ba daga nan zuwa 24 to a 24 me zan yi kuma bayan an gama cikin ni hujja ta kada tun anan fa duk abin da aka ce duka abin da na fadi kariya ne gashi ta kada duka a ce kariya ne to me yake so a ce duka kaza kaza kariya ne duka abin da ka fadi kariya ne tun ba je kotu ba an yanke mini hukunci to me kuma yake so in je ni a kotu ina je kotu kai abin da kuka ga dama shi zan ku ya ciki a rufe shi kenan daga duniya sai na ni na san zan shiga kotu kuma na shiga kotu na shiga ba da haƙƙi na bane in ma na shiga gidan yaya kulle ni an kulle ni ne don kuna da gwamnati an za ku iya yi abin da kuka ga dama mutum da kuka kama kuka yi masa barazana ka kai su kotu ba da laifin gwamnati ma akwai wanda sai da aka zo bakin kotu ma ke rubuta laifin shi wallahi tallahi sai da aka kama Naziru ba rubuta laifin shi ba sai da aka zo bakin kotu ma ke rubuta laifin shi kowa ya gani
ake da CD na shekara 5 ana duba shi waye ba zai lura a ba kowa zai iya lura amma abin da yana so shine ka fito ka kare kanka akan wannan ka ce a'a baba cire duk wannan abu ba ni bane ba a'a gwamna ne ya sa yi ne ruwa wannan wahala haka kai da sai da gidansu ka ne da lafiya kan gwamna mun sai mu yi da gwamna a'a na kai ba yanayi buro wannan kaya ga shaida na ko ka faɗi ma baki ko ka faɗi shaida ba mun ga mu kawo shaida cewa baka tare ba ka sani ma duniya cewa an kai wannan kaya ko an kai kudi gidan yare. Haka zalika jarumin baban Cinedu ya sake wallafa sabon bidiyonsa na kawo shaidu wanda duniya ma za su iya tabbatarwa kamar haka. Filin jawabi da tonon silili wai suna ta ya aiko min da magana cewa wai tun da nake wannan magana har yanzu na kasa kawo hujja cewa Ismaila na ba afaka lawo ya yada kudin nan an hashe su daga gwamnati sai biri in fadi wannan amma har yanzu bai kawo hujja wanda ya tabbata da wannan ba to alhamdulillah na sa na Instagram na shi wasu ba su yada da wannan ba to yana da hujjoji da yawa amma bari in nuna da na bari sai an shiga kotu zan fara nuna hujjoji nan amma bari in da nuna wani kadan daga ciki ina jin ruwa ciki shokali ya isa mai hankali wanka in ji hausawa bismillah wannan ita ce mujalla film ta watan February 2018 na musulunci jimada awal 1439 fitowa ta 218 alhamdulillah a shafi na 22 da 23 shine wannan labari ya fito shekara 3 bayan rasuwar mahaifinta Diyan Ibro ta yi aure gwamnati ta yi wa amarya kayan daki wannan shine opening caption na wannan labari to ga labari nan da aka tako daga Mukhtar Yakubu Kano a mujalla film to bari zo in dauka daga inda the main point wato wannan guri kenan zan fara daga nan saboda can duka labari ne na wanda bai shafi wannan din ba zan zo inda ya shafi wannan a wajen daurin auren wanda aka yi da misalin karfe 11 na rana a bisa sadaki 30,000 shugaban hukuma ta ce fina-finai ta jihar Kano Mala Ismaila na Abba Afaka Lao wanda hoton shi ne nan a gurin daurin auren da shi da rarara shi ne ya kasance waliyin amarya 'yan fim da dama musamman fitattun jarumai da mawaka sun halarci wajen inda hakan ya sa wajen ya yi cika ta bin mamaki bangaren yan wasan tamama kuwa dama su bikin nasu ne don haka kusan babu wanda ba gani ba a wajen fitaccen mawakin siyasa Dauda Kawutu Rarara tawaga motoci ya yi tare da mutanensa da suka rufa masa baya zuwa daurin auren Afaka Lau ya shaida mana cewa iyalai marigayin sun samu tallafi a wajen gwamnati don gudanar da shagalin bikin domin kuwa a cewarsa gwamnatin Kano ta ba da kayan daki da kuma abinci ki za a ci a wajen bikin kamar yadda aka saba yi wa sauran jama'a da suke bukatar tallafa musu alhamdulillah wannan shine labarin da ina so fara badawa a ciki to jama'a yanzu abu tambaya nan shine
idan mai girma idi afakalahu ismaila na abba ya ce wannan labari ma bai san da shi ba kwata-kwata karya ne, kamar yadda lauyan shi ya rubuta a gaya mini duka abin da na faɗi wancan karya ne, farko zai faru daga nan. Kudu aladuwa nabi mutane kuma mafata ne, wannan kuma labari ta ina ya fito shi ma karya ne tunda mujalla ya fita shekara. Wannan haka take. Tonan sililin dai in ji baban ne din ya ce bata kare ba, inda zai ci gaba da sako muku bidiyoyi na tabbatar da gaskiya. Idan dai a fakan lahun ya shirya to kai tsaye sai ya fito ya kare kansa.